Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowane lokaci idan dama ta zo da ake son kuɗi da ita muna gabatar muku da ita a wannan gida. A wannan bidiyon ma mun zo muku da wannan hanya wadda ake samun kuɗi da ita ta hanyar amfani da WhatsApp. So dan uwa matuƙar kana amfani da WhatsApp wannan dama ta kace da WhatsApp ɗinka za ka yi amfani kana rika samun kuɗi ba tare da ka saka kusisi naka ba. Ga wanda suke bibiyar mu a wato YouTube channel namu Makashi TV sun ga wannan update. So a wannan bidiyon ma idan har baka yi register ba uwa kai Google ka register a wannan bidiyo zan nuna mata za ka yi ka samu kuɗi da shi wannan update har ka cire abin da ka samu zuwa bankin ka confirm. So ba tare da bata lokaci ba mu je cikin bidiyon kai tsaye. So ga nan kana tabbata zai wuce da kai a browser inda za ka register. So kasancewar ni already ina da register da shi wannan site sai dai zai bude mu fuskar a website ne gaba ɗaya ba tare da na sanya bayanai na ba. So amma idan yanzu ne za ka register zai nuna ma inda za ka sanya Gmail naka da kuma password kamar mai ta password ka taɓa register za ka ga ya bude ma kamar dai haka yadda nawa ya bude. So bayan ya bude ma idan kuka duba wato balance ina da naira 3,452.55 wanda minimum withdrawal ɗin shi naira 3,000 ne. So amma kasancewar suna ɗaukar charges ɗin 300 dole ba za ka yi withdrawal ba sai kuɗin ka sun kai 3,300. So idan kuka duba ne ina da 3,400 kun ga ina da abin da ya kai minimum withdrawal kenan. So yanda za ka yi ka samu kuɗi da shi wannan site shi za ka zo na ɓangaren scanner ɗin ka taɓa shi. Kana taba shi zai nuna wani page kamar haka sai ka taba phone login gashi. Idan ka taba shi a nan za su buƙaci ka sanya number warka wanda kake wasu da ita. Bayan ka saka number warka sai ka taba wajen nan get key din nan za su turo da OTP wanda za ka ganshi a nan wajen ka kofe shi ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi linkin da WhatsApp ɗinka. Connecting ake yi da WhatsApp ana samun kuɗi da wannan update. Matuƙar za ka register ka yi connecting da WhatsApp ɗinka to da uwa za ka samu kuɗi da shi wannan site. Sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi shine ɓangaren invite. Idan har za ka yi invite to nan ma hanya ce da za ka karuwa da samun kuɗi a cikin wannan site. Sai dai invite ba dole ba ne wannan idan har kana da ra'ayi kana iyawa za ka iya yi domin za ka ƙara samun kuɗi da shi wannan site. So idan muka dawo da ɓangaren mi gashi ɓangaren account idan kuka duba gashi nan kuɗin mu dai ga su ne 3,400. So za mu yi wasu wanne na abin da muke da shi sai idan har ka samu abin da ka bi wasu ruwal kenan sai ka taɓa nan wajen wasu ruwal nawan gashi shi ne za ka taɓa. Kana taɓa shi za ka ga ya sake nuna fiji kamar haka. Ok su gashi nan sai minimum wasu ruwal ne gashi nan 3,300 kamar yadda na faɗa muku gashi nan. So gaba da ka wasu ruwal sai ka zo na add bank card ɗina sai ka zo ka sanya bayanan account ɗinka na withdrawal gashi add bank shi za ka taba. Idan ka taba shi su anan za ka zo ka sanya wato anan farkon nan ka zaɓi sunan banki ɗinka. Ok so gashi mu kuma to mu za mu yi amfani ne da Opay. Kana sanyawa a nan ƙasa sai ka zo ka sanya account number ɗinka anan. So idan har ka saka account number ɗinka anan kuma sai ka zo ka saka sunan da ke cikin account ɗinka. Idan ka saka na ƙasa sai ka zo ka sanya Gmail ɗinka wanda ka register wannan site ɗin da shi. Bayan ka saka Gmail ɗinka sai ka zo na account number sai ka zo account phone sai ka saka number wayarka. So bayan ka saka number wayarka ready bayan ka kammala saka bayananka gaba daya sai ka zo ka taba nan wajen saving gashi. Kana taba saving za ka ga ka yi saving na bayananka kamar dai haka gashi nan. Idan kuka duba ga account ɗinmu ne ya bayyana ga sunan mu nan da ke cikin account ɗinmu. So bayan ka sai bayanan account ɗinka sai ka zo ka taba kona kake so ka cire gashi mu za mu cire 3,000 ne sai mai kirki a kansu gashi nan dai kamar haka sai mu zo mu taba kan withdrawal na gashi.
kana taba shi za su buƙaci da kai confirm na withdrawal ɗinka. Ok, gashi nan mun taba withdrawal successfully, gashi nan yayi successfully. Ok, so ta wannan hanya za ka yi kai withdrawal na abin da kake da shi. Idan muka yi refresh kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, so gashi dai mun riga da mai withdrawal ɗin kuɗin mu. So idan muka duba bangaren withdrawal date ɗin gashi. Ok, so za ku ga abin da muka yi withdrawal naira 3,300 gashi ne yana pending. So da za mu jira su zuwa wani lokaci kaɗan insha Allah za ku ga sun tura mana da kuɗin mu zuwa account ɗin mu confirm. Ok, so za mu jira su mu gani. Ok, so bari mu dawo ba. So da muka yi refresh ma idan kuka duba gashi nan abin da muke da shi akan balance ɗin mu yanzu naira 152.5. So wannan kuɗin an riga da an zare su zuwa mintuna kalilan insha Allah za ku ga kuɗin sun sauka a cikin account ɗin mu. So kamar yadda kuke gani da za mu sake liƙawa wajen withdrawal wajen ok, so kamar yadda kuke gani da za mu sake dubawa yanzu nan za ku ga cewa kuɗin mu an tura mana da kuɗin mu zuwa account ɗin mu gashi nan payment successfully already an riga da an tura mana kuɗin mu zuwa bank account ɗin mu confirm. Ok, so yanzu za mu je mu duba a cikin account ɗin mu kamar dai haka. Ok, so kamar yadda kuke gani dai ga kuɗin mu nan an riga da an turo mana da kuɗin mu zuwa account ɗin mu confirm gashi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu nan muka yi withdrawal gashi nan kuma kuɗin mu sun sauka cikin account ɗin mu. So saboda haka kada ku yi wasa da wannan dama. Wannan da kuke gani confirm kuɗi na fita. Wanda bai bude ba ya kokari ya je bude ya register ayi connecting da WhatsApp. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara.